Sa'adu da Hafsat kun dace zamanin gaba burinku. Wannan kiɗa na masoya ne amma da je ka gane. Sa'adu da Hafsat haƙuri kuka sa zaman ku ne na gane. Wulato ba burinku, Sakkwato ba burinku, Hadeja ba burinku, Hadeja ba. Assalamu alaikum, sunana Kabiru Totali. Sa'adu da Hafsat ina taya kuma na cika shekara 12 da aure. Allah ya bada zaman lafiya. Zamanin gaba burinku, gashi yanzu kun cika shekara 12 da aure.